Fandancy TV, dandalin ilimi da nishaɗi. Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Fandancy. Masu kallon wannan tasha tamu mai albarka ta Fandancy TV, barkanku da dawowa. A yau za mu yi muku bayani akan yadda za ka ga bayananka da suke shafin hukumar JAMB don ka tabbatar da cewa an saka maka su daidai ko kana da buƙatar ka yi gyara. Abu na farko da za ka yi, ka shiga Chrome ɗinka, browser ɗinka Chrome ko Firefox, su suka fi daɗi fagen duba wannan ayyuka. Idan ka shiga browser ɗinka, to akwai kwantan aiki da muka yi ran nan, bara a cire kunna. Idan ka shiga, sai da wani tab yauwa, sai na jira. To bayan ya dawo, sai ka shiga shafin hukumar JAMB kamar yadda muka shiga a lokacin da muka bayani akan yadda za ka gane idan an maka uploaded ɗin wani result ɗinka kenan a shafin hukumar JAMB. Za ka shiga, idan sai ka jira shi, idan ka jira ya buɗe, to sai ka shiga login. Idan ka shiga maɓullin login, sai ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe, muna dai ci gaba da jira har zuwa lokacin da zai buɗe. To bayan ya kammala buɗewa kuma akwai ayyuka da za mu gudanar don a ga yadda za a ga su waɗannan bayanai. Wato kaga ya buɗe, gidan sama ya bamu dama mu saka email address, gida na ƙasa kuma za mu saka password na profile ɗin. To kaga sai danna gidan email ɗin. Idan taɓa gidan email, zai baka dama ka saka email address ɗinka a wannan gida. In ka saka email ɗinka, misali realmuftahu@gmail.com, sai ka saka password ɗinka a gida na biyu, sai ka danna maɓullin login, sai ka jira shi yayi loading ya buɗe. Kana ci gaba da jira kenan har zuwa lokacin da wannan shafi zai buɗe domin mu aiwatar da aikin da za mu yi a shafin. Sai a ɗan yi haƙuri da mu, tangarɗa ta sadarwa ce take sawa portal ɗin yake ɗan yin nauyi yauwa. To muna ci gaba da jira don mu ga yadda wannan shafi ya buɗe. To ka gani shafi ya buɗe, ya ce min welcome Miftahu, ma'ana yana min barka da dawowa wannan shafi nawa domin na aiwatar da wani aiki a wannan shafi yauwa. To ka gani, sai ka tafi nan gun da aka rubuta my profile, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa my profile, za ka jira ya buɗe. To kaga idan ka zo, sai ka zo nan ƙasa, za ka ga an rubuta candidate details ko in ce personal information, sai ka zo kansu. To kaga a cikinsu za ka ga dukkanin bayananka, kama daga suna, first name kaga Miftahu, middle name Fanda, last name Ahmad, ga number wayata, ga local government ɗina, ga state ɗina, ga date of birth ɗina. Kaga anan zan ga dukkanin bayanan. Idan akwai abin da aka samu ba daidai ba, to sai kuma na yi ƙoƙarin nema domin a gyara mun. Wannan shine. Mun gode da ziyartar tashar Fandancy. Idan ba ku yi mana subscribe ba, ku taimaka ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.